Da na sani, daina da na sani, ɓata lokaci ne kawai. Yau duk wani abu da ya riga da ya faru da kai, ya faru da kai kenan, ba zai dawo ba har abada. Kenan ka daina ɓata lokacinka akan wani abu da ya riga da ya faru da kai. Da na sani kenan. Yau duk wani abu da ya faru da kai, to tunani ba shi bane mai fita. Kawai ka ɗauka darasi a cikin wannan abun ne da ya faru da kai, ka mai da hankalinka akan rayuwarka ta gaba. Shine abu mai mahimmanci. Bari na baku labarin wani mutum ɗan kasuwa da ya so kaya cikin wata babbar mota, aka sanyo mai kayayyaki ciki. Sai wannan mota ta yi hatsari. Da ta yi hatsari wannan motar, sai kayan nan nashi duka suka lalace, ya yi asara babba. Sai ya zo yana ta tunani, yana ta da na sani, inda bai azama ga motar kayan shi ba, yana ta kaza. Daga nan yana ta tunani, ya ga dai babu mafita kuma babu abin da ya canza. Sai wannan mutumin sai ya daina wannan tunanin, ya mai da hankalin shi akan rayuwar shi ta gaba, ya mai da hankalin shi akan yanda kuma zai bunƙasa kasuwancin shi. Daga nan Allah da ikonsa sai mutumin nan ya samu arzikin da ya fi dukiyar nan da ya rasa a cikin wannan mota. Kaga kenan da mutum ya tsaya yana ɓata lokacin shi yana tunanin akan abin da ya riga da ya faru, gara ya mai da hankalin shi akan rayuwar shi ta gaba. Shine abu mai mahimmanci, domin duk abin da ya faru ba zai dawo ba har abada. Yawa nan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan kun ji wannan daɗin bidiyon namu, ku daure ku yi abone. Mun gode.